akwai zaki iya samun ai akwai hasken fada na'am yana kawo jerin iyaye amma ba nasaba yake kawowa ba to bayan gojin akwai hasken fada akwai hasken fada to zaki ji yana jikan dan Isa mai ruwa jikan wane ne to wane ne idan an yi baki daga wasu guri sun zo fada jikan dan lallasa shi ya an fi jin muryarsa shi ya fi ko eh shi kuma wannan ai ko hakimai yana yi wa to misali manyan wanda suka rike sarautu da sarakunan wanda suke iyaye da kakanni ga shi wannan hakimin ko sarkin shi ke zaki ji hasken fada yana ta kokarin jero su saboda haka dole ne zaki ga cewar an ba ka nutsu ba za ka iya gane cewar wannan nasaba yake kawowa wannan kuma kawai iyaye yake kawowa a cakuɗa ba dole sai ka nutsu saboda dukkanin su dai sunayen mutane ne magabata iyaye da kakanni da kakannin kakanni da sauransu shi yasa amma abu wannan jerin wannan dan wannan wannan dan wannan wannan dan wannan wannan dan wannan har a tike makurar tikewa wannan aikin gawaji ne saboda haka kamar yanda na ga miki Hajiya Amina ba lalle ne shi gawajin kika gani ba to hasken fada hasken fada za ki gan shi irin ba zai wuce sa'an ki ba kawai dan baki shekara biyu haka sa'ama to na fi zaton shi ne yawwa amma shi ma ya iya abin ya iya dan ban san sannan da je tsaya kusa da shi akai mana hotuna ba hasken fada ne okay ya iya gaskiya ai salute kin na tsara masa sosai ya gada shi ma shi ai ko hakimi ma kamar yadda na gaya miki zai iya masa ba wannan abin nan ba shi ne na gaya miki yanzu to kawai saboda an ɗebo iyaye ne lissafin iyaye da kakanni da waye sai ka ɗauka salsala ake bi ba kuma ita bace za a faɗi ƙannan mahaifi da yayyen mahaifi kin gane jikan Galadima Abdulkadir jikan ɗan lawan Ukulu jikan ɗan jikan wane ne wasu zaki ga ƴaƴan majekarofin ne wasu ƴaƴan daba ne wasu ƴaƴan haka da sauransu so da haka wannan ba ta nufin wannan salsala aka jero ba ita bace to ba ita bace na'am wani abu ne daban kuma wannan shi wannan shine yafi kama da ma kirari ko zuga amma wannan abin da yake dama akwai shi aka fade shi ai ba za a sa shi a lissafin zuga ko kirari ba wato shi hasken fada me yake yi kirari yake shi nasa yafi kama da kirari to abinda na manta ban gaya miki ba a aikin gauji na'am shine idan sarki ya tsaya za a yi jafi ai gawaji shi ke taho da hakimai shi ne a gabansu eh da shi ake yin su kuwa tare da shi ne za su yi da ƴaƴan sarki da shi ne za su yi da yulawa duk haka kaftinsu eh je a dawo wannan a kawo wannan wannan shi babban dan rakiya ne babban dan rakiya in za a nada ka shi zai je ya dauko ka a rako ka in za a gabatar da kai in za ka zo jafi a hawa shi zai rako ka in za a je sanarwa shi da kwanda su ne a gaba su a je wajen gwamnati ko gabna dan a faɗi ga sarki nan na tafi to wannan yana nuna miki irin tsari na masarautar Kano gaskiya ne gari da ba Kano ba dajin Allah saboda kowanne zaki ga aikin sa daki daki kamar yadda na ga miki san kira in za a nadi misali shine zai faɗa abin nan kaza kaza da kirarin da ake yi wa mutum nan kuma kaho shi ma yana yi yana sanar da dogon zango tunda ƙara inda kaho za shi ai kin ga baki ba zai kai gurin ba da gani zai to idan hakimai ne a zaune yanda kwanda zai gaya musu wane dan wane gaskiya ne a malam gabas ya zauna kidishina suwa Allahu akbar gaskiya ne kin san wato gabas tana da mutukar tasiri a kowane kirari da sadarwa da ziga ta sarauta to saboda sallah yawwa kinga kyauran gabas tufaniyar gabas amalan gabas an san duk manya ne ba abun kwatar da shi karshen zigar a kai ka gabas masa malada saboda addini gaskiya ne
Allah ya ba mu albarkacin gabas. Amin amin. Akwai wata waka da wannan yake cewa wakar dan maji Tijani. Tijani Abubakar. Yace mai kyawun shiri na Ado Ahmadu. Duk inda an kaje taro. Inda ya fito ana dubi nayi. Koda Masar ake taron dawa. Saboda aikin ga daga Masar in ka tsallaka sai ka fada Maliya sai ka shiga. Kuma kin ga Masar ai anan Annabi Ibrahim, Annabi Musa da sauransu. Annabi Ibrahim din ma yaje. To ita ce kasar da ai bana jin akwai annabin da bai taka ta ba. Yawwa. Masu yawa dai sun taka. To to kin ga duk wannan tasirin addini. Na'am. To to wannan yana nuna miki cewar su Masarta suna da tsari. Wannan yayi da abun busa, wannan yayi da baki, wannan yayi da na kida. Manyan mutane ne ya fada. Eh. Gaskiya. Kuma idan ba su ba za ta yi armashi ba. Ba za ta yi armashi ba. Gaskiya ba za ta yi ba. Sannan ba za a sanar da sako ba. Ba za a sanar da sako ga jama'a. Ba za a sanar da sako ga sarki ba. Shine in kika lura aikin Masar tan fada yana farawa ne tun daga talatainin dare. Tun ma kan ai as-salatu. Shine ake farawa daga wuce. Ya tashe shi ya tuna mar matsayinsa cewa shine kyauran gabas shine tafariyan gabas ya nuna masa bacci ba nasa bane tashi ayi ibada ba zai ce masa tashi ba sai dai ya ce mar ka tashi saboda ladabi saboda ladabi na'am sarki ya nuna masa ragwantaka ba ta sa bacci da duniyar da lahirar duk ba ta rago bacci tashi anima ya tsuma shi ya farkar da shi to shine daga nan sai ya koma sa nasaba ra sai ya kai ta ƙarshe farin ciki fa zai kama shi to kin ga ai ya ya watsake wajibi a tashi a shiga ya san su ma duk sai da suka yi na'am nace ya san shi ma su ma duk sai da suka yi magabatan nasa duk sai da aka yi musu hakan kuma suka tashi babban muhimmin abin dai an tashe shi dan ya mori daren wajibi yawa an cire mar kasala sosai an bashi karfin gwiwa an kuma gaya masa ya san kansa shi wane ne shi dan wane ne shi dan shi ma ya zama abin ado ga na bayan sa shi yasa duk wanda aka fara za a ce wane farin sarki kin ga kamar yanzu su sukan ce in suka in ya fada cewa ya gama duk wannan wane rago da rigar yaki ko ya saka ba ba ya dauka ba isake jikan daba da bagardama ai daga nan zaki je masa a ce zaka iya lissafa nasabarka in dai ta kai biyar ai kai wallahi kai ce an ka 23 Allah sarki a bagar sarkin dogare shi ma yana da tasa yana lissafo a ai ban ce ba yayi ban ce ba yayi da shi ba yana lissafo eh ban ce ba yayi da shi ba Allah ya ji kan Alhaji Ali dogare da yana nan da kaji in ya fara lissafo na sabarsa sai kaji abin alfahari Allah ya tallahi wai wani bawan sarki ne na'am aka sarki ya mutu Allahu akbar to ai ba mutuwa ba irin su walaki da ake ji Allahu akbar shi biyaran sarkin dan masana ne yake ga yaba masha Allah Allah ya ji kansa lokacin kaddamar da littafi na bayi a gidan dabu to shi yayi jawabi girma dan masanin ka Allahu akbar sai ce cha kamar ya wai masu tambaya cha lahirar da duk sarkin dogare mai abila su waye suna can a ce za a yi wa sarki ya tambaya to ba zai yi ba duk sun wuce imana duk suna can kuma waye sai zai ci zai wa sarki wani abin ga su sarkin dogare mai abila Allahu akbar kai Allah ya ka su gaba daya na ba ga sarkin dogare yana tafa sarki na ji to wannan a takaice shi yake nuna yanda tsari na Masar ta yake musamman ga harkokin sadarwa ba wai na kida kadai ba saboda in kika lura har yanzu ba mu dauka yan kidan ba ba dauka akwai sauran abubuwa na kida da zamu dauka misali nan gaba zamu magana akan magajin banga sarkin jauje sarkin kotso sarkin taushi kuje duk zamu yi magana da kansu kware da gaske an dauko su a yi bayan daya amma kafin su wani satin kafin mu shige su insha Allah na san zamu yi magana akan magajin gwanzo
magajin gwansu shi ko ko magajiyar gwansu da ɗaya ne an nuna yin mace an yi macen ai oke an yi mace an yi macen man tashi mun santa masha Allah eh magajin gwansu gwansu ba kuma zami sarkin bambadawa na'am duk in Allah ya yarda sati mai zuwa waɗannan zami daga nan sai mu shiga kuma masu gangar wanda na ga miki banga jauje kutso taushi da sauransu ara mana numfashi musamman banga tana da mutukar tasiri a harkar mulki harkar yaki da zuga da gusar da hankali an ana zuga ana kidata banga tana aitai tana yi ai tai banga kidanta yayi gaskiya a wannan gangar sarkin dogare dai ai ba banga bace a ba banga bace yawa dan kada ki je garin aroki aroka yanda ba nashi ba banga na ba garci yawa sunan ta ganga ba banga bace to wannan shine a takeice muna godiya Allah ya ba mu sa'a amin da sa annabi da alqur'ani muna godiya gaskiya matuka a gaskiya shirin ya kayatar fiye da tunanin kowa fi sabilillahi kuma in Allah ya yarda muna addu'ar ubangiji subhanahu wataala Allah ya maida ka gida lafiya kuma Allah ya saka maka da mafificin alkhairi dangane da wannan gwagwabar gudunmuwa da kake barwa ya ji kan alhaji ya kyauta karshen mu gaba daya ya kuma saka wa hajiya da mafificin alkhairi ita ma ya kara mata lafiya amin Allah ya maida ka gida lafiya